annabi ne da yayi Isra'i da mi'raji a gaza gane yake ne ya ji bayanin wani haske wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da mi'raji a gaza gane yake ne ya shiga zan bayyana sirrin Allah na nufa kalikuna ba bani dama dan na tsaro baiti gun abban nana wata alfarma nake bida Allah a amintan na bayyana wani haske ne da ba irinsa wannan hasken annabi ne kira aminci ya Allah ga shugaba angon kubura a sa iyalai da sharifai ƴaƴan Ali angon Zahra ya rabbana sa da sahabbai ƴan amutin angon Zahra kamar su Imamu Ali Maulana abin Hassan har Husaini ne salamu alaika rasulallahi ya walwalar bayin Allah salamu alaika suradillahi ya takamar bayin Allah salamu alaika kalilullahi babu kamar kabun Allah salamu alaika salamu alaika daga zagane ya kake ne ya ji bayanin wani haske wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da mi'raji a gaza gane yake ne Allah ya tuka muradinka Sheikh Nura abban mu shugaba kusancin dai mai ansaru Allah ka sa shi a sahun gaba na masoya mai kauna ne ga annabi wanga kamar sa ba da bai ga maula na shehana wannan aikin naka ne kan gaibiya zan dan faɗo wani sirri ne na Isra'i kudan jiya yau zan fato kan mi'raju da shugaba yayi kudan jiya sirri cikin sirri ne wannan sirrin annabi ne a ran 27 a watan Rajab ma'aiki yana gida na Umma Hani yana a zaune sai ya ji an kwankwaso gida salamu alaikum ya ahlu garin nubuwata ya jaddada sai shugabanmu ya ce tsokar sa Fatima je ki ga wane ne ya ji bayanin wani haske wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da mi'raji a gaza gane yake ne ta je ta duba ta ga wata sofa da ba irin sanan duniya ta ciyo manzo wani ne ke kiran ka Zahra Usufiya ya je ya duba ya ga Jibril ne ke kira sai ya tambaya Jibril ya gaida manzo na ko ka kawo wahayi ne sai Jibril ya ce a'a Allah ya aiko ni gare ka ya ce yana gaishe ka yana son ganin ka dahe wai maka manzo ya je sai ya sa kaya fari ya shirya mai maka ya ji sunansa Muhammad ya ɗauki Ahmad kun gane sun tafi ba gaba baya sun je fadar Allahu annabi zai cire takalminsa sai ya ji muryar Allahu ya mati ya za ka yi haka ga ka a fadar Allahu labaika nurul anwari na gaza gane ya kake ne ya ji bayanin wani haske wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da mi'raji a gaza gane yake ne sai shugabanmu ya ce da ilahu ina fadan jin tsoro ne kada a faɗa mini abin da aka faɗa wa ɗan uwana Musa ne annabi sai ya ji wata murya ta ce da shi kai manzo ne wallahi zancen Isra'in nan an daga girman annabi ne in Musa na da nufi kai ne abun nufi ya Muhammadu in Musa na so kai ne abinda za a so Muhammadu in Musa na nema kai ne abun fanewa Muhammadu in Musa shi
makusanci ne, kai a gare ni masoyi ne. Dukan abin da kake so ni mai amsa ma ne Muhammadu, dukan abin da ka roƙa ni mai amsa ma ne Muhammadu. Wallahi annabi ya wuce furuci, ya wuce a faɗa Hamidu, ba malakai ba numfashi sai Allah sai annabi ne. Ya ji bayanin wani haske, wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da Mi'raji, a gaza gane yake ne. Annabi ya ce ba zan roƙo akan Amina Aminatu, sannan ba zan roƙo ba ga mai raino na Halimatu, sannan ba zan roƙo ba akan ƴata kuma Fadimatu. Al'umma ta zan roƙawa, faɗin manzo na annabi ne. Sai Allahu ya amshi bukatun annabi kan mu fa al'umma. Ni Allah ne mai girma, kai kuma annabi mai rahama. Zan raba zagi na abiyuwa, raba shar annabin rahama. Allah na girmama manzansa, shi din sirrin mai duka ne. Sun yi tare da Allahu, sirrin cikin sirrin Allah, ɗaya a cikin ɗaya harshen Allah da bai ka yaɗa rasula. Ba malakai ba numfashi sai mai gida sirrin Allah, girma ka ya huce girma girma, wannan sirra bai duka ne. Ya ji bayanin wani haske, wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da Mi'raji, a gaza gane yake ne. Yayan uwa na mi nazari mu gane girman Muhammadu, tafakkuri ya gaza gane sa ya mai gida na mujahidu. Shine ya karɓo mana sallah ya yanta bayi Mahmudu, da izininsa cikin sallah na gaza gane yake ne. Mai kyau da haiba manzo na, sanin ka sai dai Allahu, ba mai sanin ka bare ya faɗe ka, faɗin ka sai dai Allahu. Majinginar bayin Allah, Kalilu ɗahe musu bahu, babu sani a gare ni ma'aiki bare na gane da kake ne. Ya ji bayanin wani haske, wannan hasken annabi ne da yayi Isra'i da Mi'raji, a gaza gane